a kai musu hari, su fito a kai musu hari. Kusan an shawo kan wannan matsala in Allah yadda. Alhamdulillahi an bi abinda doka ta ce, an je kotu, su ma wa'annan an ce 'yan ta'adda ne su. To ashe duka abinda jira ake su fito, 'yan ta'adda jira ake su fito a kai musu hari, su fito a kai musu hari. Kusan an shawo kan wannan matsala in Allah yadda. Alhamdulillahi an bi abinda doka ta ce, an je kotu, su ma wa'annan an ce 'yan ta'adda ne su. To ashe duka abinda na kayan yaƙi mallakin gwamnatin tarayya da sojojinmu na ƙasa, na ruwa da na sama suke da shi, za su yi amfani da su don su yaƙe su. Ina so in ce kafin a ma shigo da wa'annan ɗin su fara, wanda ake sa rai zai zama nan take, ai alhamdulillahi sauran irin makamai da dama da gwamnati ta aika aka siyo a ƙasashen waje, an shiga da su fagen yaƙin nan, kuma ana ganin irin tasirin da suke. Saboda haka waɗannan jirage ƙari za su yi na irin nasarori da ake samu, don dama tuni abin an sharo gangara, kuma Allah da ƙarshen yana kusa. Su kuma masu shari'a su kansu sun dubi wannan lamura, sun ga cancantar abin da gwamnati ta ce a yi, ta ba da umarnin a yi amfani da su. Amma zancen cewa me yasa ba a yi ba tun kafin yanzu, ai sai a duba su kansu waɗannan jiragen na musamman da suka shigo yau suka zo mana. Ai a watan 6, a watan 7, watan 8 na shekarar nan da ta wuce suka zo mana. So duka magana nan da kake ba su fi wata 5 ko 6 da zuwa mana ba. An fara amfani da su a arewa maso gabas, an ga tasirinsu. Alhamdulillah tun da yanzu an cimma burin doka, yanzu za a shiga da su a sassan ƙasa inda ake da fitina. Muna fata cewa nan ɗin ma za a ga tasirin da za su yi. Ai burin shugaban Muhammadu Buhari shine kafin ya miƙa mulki a shekara mai zuwa, ya ga cewa an ga bayan wannan fitina. Kuma alhamdulillah ya aiga duk mai saurare, mai ganin abin da yake gudana a ƙasa cikin sati 4 zuwa 6 da suka wuce nan. Ai ana ganin gagarumin canji a yaƙi da ake da barna da ta'addanci a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Alhamdulillahi bukukuwan ƙarshen shekara aka yi a kwanan nan. Kirsimeti, sabuwar shekara, abu ya zo kusan lami lafiya. Yau a ce musamman arewa maso gabas, 'yan ta'adda jira ake su fito a kai musu hari, su fito a kai musu hari. Kusan an shawo kan wannan matsala in Allah yadda. Abin da ya rage yanzu a mai da hankali a arewa maso yamma da kuma jihohi da suke tsakiyar Najeriya, a sa su a gaba. Kuma shi din ma hakika idan mutane suna bin abubuwan da suke gudana tsakanin Zamfara, Sokoto, Katsina, an sako su a gaba. Magana da ake yanzu, waɗanda ba a ga bayansu ba suna sallama a ƙofar gidan gwamnati, suna cewa so suke yi a yi sulhu, su saki mutanen da suka sace, su ba da makamansu, su daina wannan fitina. Wannan kuma tsakaninsu ne da jami'an tsaro ana nan ana tattauna.